Assalamu alaikum jama'a, ina mai fatan alkhairi a gare ku. Fatan Allah ya karbi ibadunmu, amin. As you all know, I am CEO Ali Hussein Khan Baba. A dukkanin lokacin da waganni, so I have something special for you. A yau ina okay. A yau ina Ya Allah! Kai, hankali na bai kwanta fa jama'a, mu sauya waje. Ina mai farin cikin gabatar muku da sabon series ɗinmu mai suna Babban Tela. Babban Tela is a new program wanda ya zo da new concept. Salo muka zo da shi irin wanda ba ku taɓa ganin irinsa ba, domin ko shiri ne wanda ya yi wuta. Normally, salon shiri ne wanda ya yi wuta. Bari an sauya to, salon shiri ne wanda ya yi zafi sosai, domin kuwa yana mika sakonninsa ne ta hanyar nishadantarwa a sigar wake. Maza ga aikin bukata fatar jikinsa sai na ɗaye. Ɗinki na ɗin dai babu sai na harbe ɗan tawaye. Jinan inspector ainihin lamarin nan zai fa bi shi bisa kan tsarin sunne. Duk ku tsaya ni zan yi bayani. Mai adashin maye wallahi kike barin sa yake zama rabi lafiya. Subhanallahi ni ne fa wanda nake wa'azi a gangare. Kwarai kuren nan ai ka gangaro gare ni ma. Tun ɗazu na ganka a nan gurin ka tsaya gefe guri ɗaya. Sai zara ido ta makar Bahari yana so a yi masa yafiya. Ni kamar ma na san wanga fuska a police station gaskiya. Na zo ne kan batun nabi ba ta zuwa Islamiya, sai batu na wayar Ailo na siya da na baka 1000. Bisa ina ma binka 100 wacce dai na siyo maka gujiya. Ku dai kawai ku zuba ido. Wani kayo ne masoyi na ganka kulle. Kawai ki mance yanzu nan kinan silale. Ka zanyo ko dai ka fi so na kyale. Sai biki daurin kaji kuma zubin da kwale. Dan kayan jikinki DPO ya bani dinkin mamashi. Kai waya akai ne malam ka zo anan kai silent. Na zo ga babban tela ganin sa zanyo urgent. Kai kayan jikinka kamar nawa dan na bashi yayyo dinkawa hannu mama ma na yi badawa. Mazotarin in tantance don fitar ka ba mai kyalewa. Maza a gargame kofa kada a bari wani shigo kuma kada a bari wani ya fita. Za mu so mana da ɗora audios kafin bidiyo na wannan shiri na Babban Tela a ranar ƙaramar sallah da misalin karfe 7:30 na dare. Sa'annan mu cigaba da ɗora a dukkanin makamacin wannan rana da kuma lokaci. Asalin bidiyon kuma za mu so mu ɗora shi ne a ranar Babbar Sallah. Mun gode. Subscribe, like, share and comment. Mun gode. Za a samu wannan shiri ne a tagwayen tashoshinmu masu albarka, Al Hussein Records TV da kuma Ayana TV. Babban Tela ba da umarnin shirin Al Hussein Khan Baba da Girardi kadai.